Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai tare da Google Hausa TV, barka da wannan lokaci. Kamar yadda muka ambata a baya, za mu yi tutorial koyar da yadda ake ƙawata hoto ko a yi hoto na sanarwa ko na gayyata zuwa wani taro ko kuma watakila domin yin thumbnail cover, hoton da ake sawa akan bidiyo domin jawo hankalin mutane zuwa ga bidiyonka. Kuma mun ce akwai buƙatan a mallaki waɗannan application, Google Chrome, background eraser da PixArt, domin da su ne mutum zai yi amfani ya ƙawata hotonsa. To, abu na farko, kana da buƙatan ka san akan me za ka yi wato hoton naka, akan me za ka ƙawata hoton. Idan sanarwa ne, to sai ka san shirin da za ka yi. Idan gayyata ne, idan kuma thumbnail cover ne, YouTube thumbnail cover ne, duka dai za ka san akan me za ka tsara. Hakanan idan logo za ka yi, abin da ya sa na ce ka san akan me za ka yi, saboda da farko kana da buƙatan ka je Google Chrome. Idan ka je Google Chrome, sai ka yi searching, wato akan, misali yanzu idan akan sanarwa za ka yi, sai ka ce wato sai ka yi searching kamar haka. Misali ka ce background, kaga ga hotuna nan ya baka. Bari in danna images, ga sunan hotuna iri-iri nan, wanda background ne da za ka iya amfani da shi. Yanzu misali, bari mu ɗauki wannan. Ban san ko an iya downloading ɗin ba. Idan ka matsa kan hoton haka, wannan abu zai bayyana, sai ka danna download image. Gashi nan, wannan kana danna shi, shikenan zai yi wato downloading image ɗin. Bari mu ƙara ɗauko wani daban. Misali, bari mu ɗauko wannan. Idan ya gama buɗewa, yawwa, gashi idan ka matse, gashi ya gwado ma download image ko? To mun yi downloading. To wannan mu ɗauka cewa sanarwa za a yi gama gari. Ga wani nan kuma, misali watakila a ce bari mu ɗauko wannan. Misali kamar na katin aure ne, sanarwan gayyatan katin aure. Kaga sai ka downloading irin wannan dai. Wato lokacin da za ka yi searching background, idan ya baka, za ka duba wanne ne ya dace da abin da kake so ka wannan. Amma idan YouTube thumbnail ne, dole sai ka rubuta, saboda shi akwai size da a baka. YouTube thumbnail, gashi nan background, YouTube thumbnail background, saboda shi yana da measurement, yana da wato tsayi da faɗin da ake bukata. Kun ga gashi ya bada kala-kala ko? Ga sunan kala-kala daban-daban, kala iri-iri, duka waɗannan YouTube thumbnail ne. Ga sunan iri-iri, saboda mutane da yawa suna yawan tambaya na, ya kake ƙawata da Allah wannan ɗinka ne ake ganin wato bidiyonka kana sa cover masu kyau. Kun ga sunan iri-iri daban-daban. To misali, bari mu ɗauki wannan. Na yi downloading wannan. Barin ƙara da wannan.
gashi ma na yi downloading. Dole kana da buƙatan ka ajiye su da yawa saboda wani lokaci ba sai ka zo kullum ka yi ta downloading ba. To na yi downloading wannan ma. So yanzu mun ɗauko cover kenan, mun ɗauko background kenan. To sai kuma akan me za ka yi yanzu? Idan akan sanarwa ta ɗaurin aure ne, ko kuma ta gayyatan zuwa wajen wani wa'azi haka, ko kuma misali YouTube ne za ka yi. Yanzu misali ba zan yi bidiyo akan background ba ne, wato yadda za a ƙawata hoto da sauransu. To yanzu misali barin ɗauko barin ce beautiful girl, yarinya kyawa ko misali, wanda dai zan ɗauko in sa. Subhanallah, wannan sun bani barin ce kawai rubuta boy misali, wanda za mu iya amfani da shi. Kun ga yanzu kaman wannan yaron da yake ishara zuwa ga wani abu haka, kaga zai iya jawo hankali akan thumbnail cover din. So barin yi downloading ɗinsa, barin yi downloading ɗinsa. Sa'annan misali yanzu kaman sanarwa ko, to dole akwai buƙatan mutum ya san me zai sacin da Hausa sanarwa. To da Turanci fa menene sanarwa da Turanci? Announcement ko announcement. So irin wannan announcement, kaga images, background, logo, icon. Yanzu in images ne zai gwado hotuna, in background ne zai baka background mai alaman sanarwa a tattare da background din, wanda da an ga background din already akwai wasu alamu na sanarwa. Kun gani kaman wannan yanzu, kaman wannan gashi nan na farkon nan, gashi ne yana rike da wannan ko amsa kuwa. Kun gani? So kun ga kaman sanarwa. To still yanzu idan na rubuta wedding, ba shine aure ba? Wedding background za ku ga yana bamu masu alaƙa da abin da ya shafi auren. Kun gani yanzu kaman wannan gashi nan, kun gani gashi nan ya bayar har da alaman soyayya ko, wanda ba su yi aure ba Allah ya ba su dama su yi aure. To kaga misali kenan. To mun gama da wannan. To sai misali kaman na sanarwa din, akwai malamin da muke da buƙatar mu sa. Yanzu misali bari mu sa kaman misali bari mu sa wane ne kamata mu sa? Bari mu sa daga cikin malamai haka, yawwa Dr. Bashir Aliyu Kano ko. Yanzu misali bari mu sa shi. So kana da buƙatan ka ɗauko kowane irin hoto ne, to amma hoton da bayansa babu mutane da yawa, ya zama background guda ɗaya ne. Gaskiya na fi baka shawari a mazauninka na wanda bai jima da farawa ba ya ɗauko shi, wanda plain ne background ɗin. Yanzu kaman wannan na BBC ɗin, kun ga background ɗin me is plain, babu wasu abubuwa iri daban, saboda zai fi sauƙin cire background ɗin. Do da iya amfani da shi bayan an cire background ba. Bari in ɗauko wannan ma yayi kyau. Duk da shi wannan cire background ɗin zai ɗan taɓa time. So amma dai gashi me, yanzu mun ɗauko wannan na auren kuma misali mu ɗauki mu ce bride and groom. Za ka iya rubutawa da Hausa amarya da ango. So yanzu dai ga wannan saboda sauƙaƙawa zan so da a ce akwai hoton da bai tsiraici ba. Yanzu misali bari mu ɗauki wannan na cartoon ɗin, ya ɗan fi
ya ɗan fi suturtawa. To bari mu yi downloading ɗinsa. To kaga duk ka tanadi kayan aikin ka. Idan kana da hoton wanda za ka yi sanarwa a kan shi shikenan. Idan baka da shi kuma za ka ɗauko waɗannan abubuwa ɗin. Haka na amarya da angon duka za ka tara su. To yanzu misali mun gama da nan kenan. Sai mu je abu na biyu sai mu je background eraser. Mu shiga background eraser domin cire background ɗin hoton da muke so mu yi amfani da shi. Yanzu misali kamar na Dr. Bashir ɗin nan gashi nan. Farko zai gwada maka kai cropping, ka yanke iya yanda kake so a cire background ɗin. Misali haka. To ga iya hoton da nake so na je na yi aiki a kansa. Sai ka danna done a sama. Afwan na danna ban wannan ba, ban yi ishara ba. Gashi nan. Nan. Shi. Yawwa. To. Sai na danna done. Done. To yanzu abin da yake da kanmu shine mu sani cewa akwai waɗannan abubuwa a ƙasa waɗanda da su ake amfani. Waɗannan auto, magic, manual, repair, zoom. So idan kana so automatic idan background ɗinka iri ɗaya ne, kala ɗaya ne, kawai wannan automatic za ka danna kan shi. Da ka danna automatic gashi nan ga wani marƙi za ku ga ya bayyana. Gashi nan wannan marƙin ga kuma a saman shi wani babban da ya fi shi babba. To na ƙasan shi ne wajen da za ka riƙe, na saman shi ne inda za ka saita, inda za ka cire. Bari mana misali yanzu na riƙe, kun ga ina wasa ina jujjuya shi. To idan na zo na sake shi a daidai wajen jan nan, kun ga ya cire min wannan jan. Idan na zo na sake shi a daidai nan background ɗin, kun ga ya cire min, da yake kala ɗaya ne, kun ga ya cire ko? So wannan amfanin background ɗaya kenan. Haka za ka ɗan bibbi, kun ga ya ciccire. Amfanin background ɗaya kenan, zai cire ma cikin sauƙi. Cikin sauƙi. Abin da ya ɗan rarrage kuma ka iya zuwa nan magic, ka yi amfani da magic. Kun ga yadda magic yake. Yanzu gashi na amfani da shi. Shi yana ɗan bi ne kaɗan yana ciccirewa masu kala ɗaya na kurkusa. Idan kuma manual ne, to shi manual bit by bit haka za ka bi. Haka za ka yi amfani. Gashi ina amfani da shi manual. Gashi za ka iya ƙara girmansa. Misali yanzu kun ga ina ɗan rage rawaninsa. Kun gani? Misali ina rage rawaninsa manual. To ga undo kuma idan abin da ka yi akwai alaman kuskure kana so ka dawo baya, ga wannan undo. Sai ka danna undo haka, kai ta daddanna shi. Kaga yana dawo ma da me? Duk abin da ka yi. Ga rido kuma a gaba da shi. In kana danna rido zai sake mayar ma da abin da ka yi. To kun ga wannan dai a takaice kenan ba tare da ɓata lokaci ba. Yanzu kana danna don gashi nan. Shi kenan ka cire. Sannan sai ga waɗannan lambobin, shi kuma amfaninsu smooth, ka ƙara ƙalƙalewa. Ɗan abin da ya yi wani jaje ko kuma ɗan datti ya gwada akwai alamu, in ka kai shi zuwa number 5 duk zai fitar da shi. Ɗan wani jigari haka duk zai fitar da shi. So in ka zo nan ka zaɓi wanda ya ma lamban da ya ma smoothness ɗin, sai ka danna save. Gashi can a sama save. Shikenan yayi saving. Ka danna finish ka wannan. To bari mu ƙara ɗauko na hoton amarya da ango lot. Gashi nan a gurguje yanzu tunda mun yi gashi na hoton amarya da ango auto. So shi in kuka lura, subhanallah, ya cire har da rigan amarya saboda background da wannan ɗin yayi kala ɗaya. Don haka abinda za mu yi kawai za mu bar shi haka. Za mu yi amfani da shi haka a can ɗin, ba sai mun taɓa shi ba. Stop editing. Bari mu fita gaba ɗaya. To yan uwa, a takaice kenan, barin kashe data na.
sai na shiga PixArt, saboda mafi yawan lokaci idan datan ka na kunne ka shiga PixArt zai yi ta loading ya dan ja lokaci sosai. So ƴan uwa kun gani no internet connection, so kana shiga zaka danna ga alaman menene ga alaman abun nan yana ta abun nan alaman plus, so sai ka danna alaman plus din nan, ka danna alaman plus kun ga gashi nan yanda ya kawo ka ciki. So idan kana so ka yi amfani da background plain one ne kawai normal, sai ka yi scrolling ƙasa gashi nan kun ga color background gashi nan already sun baka gasu nan kalan da kake so. Idan kuma naka wanda kai downloading ne za ka yi amfani da shi, sai gashi nan a sama sai ka danna me all photos gashi nan hotunan gaba ɗaya gashi ya gwado. Wannan abu, wannan recent da yake gwadawa ana yana gwada hotunan da basu jima da zuwa wayanka ba. Amma in kana so wani tsohon hoto kake so ka nema, sai ka danna kan recent din, in ka danna kan recent din zai kawo ka nan gurin, kaga sai kai scrolling ga gallery nan naka, ga mene gallery ɗinka gashi nan, kaga kana danna kan gallery din zai kai ka ainihin cikin wayarka, zai kai ka ainihin cikin wayarka. To ba nan muke da bukata ba, mu bar yana recent din. Yanzu mu dauka zamu yi na sanarwa ne, bari mu dauko wannan mai dan gwaigwai din nan, mun danna shi, alhamdulillah background namu ya zo ko, background namu ya zo. To ƴan uwa background namu ya zo. A yanzu duk abin da zaka yi ne akan wannan shine background ɗinka. A ƙasa zamu ga tools nan, ga effects, ga retouch, ga sticker, ga cutout, ga replay, ga text, ga add photo, ga fit, ga brush, ga border, ga max, ga draw, ga lens player, ga shape max, ga frame, ga call out. Wannan tools din idan ka danna shi zaka ga ya baka abubuwa da yawa. Amfaninsa shine idan kana so ka taba shi karan kansa background din, yanzu misali wato bana so mu shiga kai tsaye yanzu, amma mu yake sai a na gaba ina ga zamu shigo tunda abubuwan da yawa. Yanzu ga effects nan, ga retouch, ga sticker. Yanzu mu je kai tsaye mu yi scrolling zuwa daidai nan wato add photo, afwan gashi wannan ne add photo. Yanzu zamu adin wani hoto akan wannan hoton, sai mu ɗauko hoton malam Musa. Kun ga gashi nan ya gwado a ƙasa cewa na ɗauko hoto guda ɗaya ko gashi nan. Idan ba na san shi sai na sake danna kan shi, kun ga ya tafi. Na ɗauko, idan na danna gashi nan ya zo a ƙasa, in na sake dannawa daga ƙasan kuma ya tafi. Na ɗauko, to yanzu na ɗauko guda ɗaya. Bari in ɗauko wannan hoton shi na biyu, na ɗauko wannan sun zama na biyu. Can sama za mu ga add to ko, to mun danna kan add to, mun danna kai, ga sunan sun zo, gashi sunan ga sunan sun zo. To ƴan uwa tunda mun kawo su yanzu zaka iya jan shi haka ko yaya ne ma. Yanzu bari mu jawo shi ya ɗan yi daidai haka, misali ga shi nan mun sa shi a nan haka. Ƴan uwa kada wani abu tsautsayi ya ɗauke ka kana cikin abu ka danna nan. In ka danna nan ka gama kenan, in ka danna wannan makin ɗin ka gama, in ba dai a wasu wurare da damu wai bayani ba. To yanzu gashi nan, yanzu tunda abu na kansa, wannan abun yayi zagilin nashi, yayi selecting. To yanzu kun ga reflex capacity, ga capacity na in zamu rage bayyanansa
muna so ya dishi ko ya wannan. Crop muna so mu yanke shi mu rage shi, cancel. Wato rotate, flip rotate idan muna so mu juya shi ya kalli wani guri ko ya kalli sama ko ya kalli kaza, an fahimta ai. To wannan kenan. Shadow kuma kun gani, bari in jawo ku ga amfaninsa. Kun ga shadow, kun ga amfanin shadow, shi ma duk ana amfani da shi wajen me, wajen designing. Yanzu ga shadow na, to bara mu sa shadow ba, discuss. Oh subhanallah, da duk sun tafi a komai, bar mu sake ɗauko su. Shi yasa sai ka ba hankali, in ba ka ba aikinka da ka jima kana yi sai ya yi cancelling gaba ɗaya. To yanzu a ce mun ɗauko ga wannan cut out, za mu yi amfani da shi amma akan wancan hoton. Bari in danna kan wancan hoton, yanzu na je kan wancan hoton ko, to bari ku ga me cut out ɗin nan. Cut out shine zaka yanko wani abu daga cikin hoton. To ina ba da shawarin da ka zo direct kawai ka je gashi nan shape wannan shape. Kun gani duk wanda ka ɗauka a nan, in ma wannan square nan ne ko triangle ko cycle ko lobe ko menene zai bayyana. Gashi nan ya bayyana ja, sai ka ja iyayen da kake so, misali haka. Da ka danna OK a nan, kun ga nan ba wai muna can cikin gurin editing mu bane, mun zo wani page ne. To zaka iya danna nan din, nan inda na ce ɗazu, in kana can kai a hankali. So yanzu zaka iya danna shi. To iya nan muke so mu ɗauko na malam, misali haka. Wannan jan da ya zagaye shi za mu ɗauka, mun yi haka, sauran mun yi watsi da shi. Kun ga mun ɗauko malam cycle. Sa'an nan mu ya ƙara designing nashi ta hanyar sa masa boda. Ga boda nan gashi na a ƙarshe. Kun ga idan muka danna kan boda ga kaloli da yawa sun bayyana. Kun gani yanzu misali mu ce wannan jan, kun gani za a iya ƙarawa, misali haka. To mu ce mun bar shi haka. Shadow still again, kun gani ga shadow nan mun sa. To yanzu a takaitawa yan uwa, ina ga an ga yadda za a ɗauko hoto a wannan. Yanzu mu ce wannan hoton kuma na ƙasan mu rage capacity sa. Ga capacity na a ƙasa, mun danna shi mu ɗan rage shi ya ɗan yi duhu. Sai mu wannan ɗinsa haka, misali haka. Bari mu ƙara ragewa. Yan uwa ya kuka ga yadda abun ya bada kala. To yanzu idan yana kan hoton wannan abu ba zai yiwu ba, ba zai baka option da zaka yi rubutu ba. In yana kan wannan hoton ba zai baka option da zaka yi rubutu ba, sai ka nemi ainihin kan background ɗinka ka danna, ya zama cewa baka kan kowane hoto. To yanzu zai baka option na test, gashi nan test ko, sai mu danna test. Misali yanzu gashi sai mu ce sanarwa ko, ok, gashi nan. Da yake yana fari ne ba a gani sosai. To tunda yanzu muna kan test din, ga color nan aiko, farko ga design, ga font ko, ga design. In kana scrolling haka zai dinga baka. Bari mu canza color ne tukunna. Yanzu bari mu sa wannan jan. So mu koma kan font. Kun gani kana scrolling yana baka kalolin designing na rubutu, ga sunan iri ko, ga sunan iri. So yanzu misali mu ce mun tsaya a wannan another hand din ko kuma special elite din nan. Misali yanzu haka mun ƙara girman sa. So yan uwa kun san a wajen color din, yanzu wannan single color ne, color guda ɗaya. To idan muka lura da nan da yake kan color, akwai gradient, akwai texture. To yanzu mu je kan mu danna mana kan gradient din nan. Gradient shine ya zama rubutu ɗaya amma yana da kala biyu.
kamar yadda aka gani automatic ya ɗauka mana ja da wannan saboda aikin da na yi a baya. Idan farkon zuwanka ne nan za ka ga baƙi da fari ne, so amma da yake na yi aiki a baya da ja da wannan kun ga abin da ya ɗauka mana. Na ƙasan shi ne a nan ta ɓangaren ka na dama. Yanzu idan na shiga na canza na ƙasan na mayar misali blue haka, kun ga yadda ya zama. Bari shiga na saman kuma misali in mayar fari, ok kun ga yadda ya zama. Bari mayar da shi jansa ko mai duhu haka. Shi nan idan ka wannan zaka idan ka zaɓo hoton ba fita kawai zaka yi ba, sai ka danna wannan makin nan, so mark, kun ga yadda ya zama. Still idan testo kake so kuma wannan sai ka kunna datan ka, zai baka wasu designing ne masu iri daban-daban dai. To wannan kuma highlight din nan shine kaman background din abun nan din. Shi ma highlight din akwai testo da zaka yi amfani da shi, so amma yanzu mu bar shi a none gashi nan a none. Ban san ko ana gani ba, mu bar shi a none, color none. Nan stroke shine wani kala da zai zagaye rubutun. Gashi nan kun ga na ƙara girman sa, amount din shine size nashi. Za mu iya canzawa iri daban-daban. Kun gani so gashi nan iri daban-daban. So mu bar shi a wannan spacing kuma na gaba shine yanzu wannan spacing character shine ya warware tsakanin, ya bada space tsakanin kowane baki, kowane alphabet ya zama an samu space tsakani, an gane. Line kuma idan su guda biyu ne ya zama tsakanin wannan rubutun da na ƙasansa ya zama an samu space. Gashi nan shi ma akwai capacity, rage yanayin bayyanansa. Sannan akwai blend wanda shi yana da alaka da kala ne, mu bar shi. Mu je gaba shadow, shi ma kun ga akwai shadow, na ƙara capacity, na rage blue ɗinsa dishi-dishinsa, na ƙara dishi-dishinsa, na rage blue ɗinsa, capacitinsa gashi nan kun gani yanda abin yake. Nan kuma na ƙarshen bending idan ka ja shi zuwa gaba kun ga yanda yayi, ka gani, kun gani. Yanzu misali mu ɗan yi bending ɗinsa kaɗan haka. To 'yan uwa, wannan dangane da rubutu kenan. Bari mu ƙara sanarwa ko gayyatar wa'azi a garin Kano misali. A gurguje automatic dama yana kan fari ne, kai ne zaka canza rubutun, ka canza. Sannan style ɗin da zama style ɗin da kai amfani da shi a baya ne, gashi zaka yi rage girmansa. Yan uwa, wannan abun ba wahala idan ka saba yi yau da kullum. In ka saba yi yau da kullum zaka ga ba abu ne mai wani wahala da zaka zo kana ta ganin cewa ya ake kaza ba. Kun gani gayyatar wa'azi a garin Kano. To tare da Dr. wa Bashir ko Aliyu. Allah ya ƙara wa Dr. lafiya. Mun ba da misali da shi. Da fatan dai za a koyi abun nan ne wajen yin aikin alkhairi 'yan uwa musulmai. Kun gani? Bari mu sa gradient. Kun gani? Shi ba gradient ɗin zaka iya controlling ɗinsa yanda kake so ya bayyana. Kun gani yanda ya wannan? Ala sabilil misal. To kun gani dai 'yan uwa musulmai. To kun ga tare da abun nan Dr. Bashir Aliyu. So
designed by gashi nan yan uwa kuna gani inda nake ta gudanarwa cikin sauki. Wannan design din yayi abun nan, kun ga na rubuta ƙarshe please subscribe Google Hausa TV. A ƙarshe abin da zan kai zuwa gare shi, yanzu zan kunna data saboda sa wani abu ku gani. Wannan lens din nan, wannan lens din nan wato wani haske ne, haske irin na shining din nan. In datan ka baya kunna ba zai sauko ba. Yanzu na kunna data na shiga, gashi yana loading, kun ga sunan suna ta bayyana. Yanzu misali bari mu ɗauko ɗaya daga ciki, na danna kan shi, gashi nan kun gani, kun ga gashi nan. Wannan in kun lura gashi nan nazo da shi kan abun nan, kan wannan hoton na doctor. Na iya zuwa da shi nan gurin kuma ka iya rage girmansa, ka iya ƙarawa. To ƴan uwa, wannan dangane da sanarwa kenan. Yanzu idan mun gama, in mun gama kawai ka danna, da ka danna wannan makin din to shi kenan. Yanzu kuma kun gani ka gama, ka yi saving din duk abin da ka yi. Saura kai saving a cikin wayanka, sai ka danna wannan, da ka danna shi za a ga yayi saving kenan. Kun gani save to your phone gallery, ya tafi zuwa ga wato cikin wayanka. Yan uwa, saboda yanayi na lokaci, insha Allahu a na gaba za mu gwada yadda za a yi katin aure haka, da kuma YouTube thumbnail. Insha Allahu za mu ƙara bayani akan yadda ake yin wannan abubuwa din. Da fatan za a yi subscribing na Google Hausa TV, a yi sharing, a yi liking. Abin da ba a gane ba da Allah a yi comment a tambaya. Fatanmu kowa ya amfana, al'ummarmu ta Hausawa a samu ci gaba irin waɗannan abubuwa da ake gudanarwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.